بسم الله الرحمن الرحيم لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ويهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da haɗuwa a safiyar laraba 5 ga watan ramadan hijiran annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1444 wanda ya zo daidai ta 6 ga watan yafu shekara ta 2022 miladiya. Wannan shine darasinmu na uku a jeren giyar tafsirin alkur'ani mai girma da muke gabatarwa na safe a cikin wannan katafaren masallacin juma'a unguwar makera da ke wannan babban gari
na funtuwa a Kaduna State. Muna cikin suratul Hujurat. A jiya mun karanta fadin Allah ta'ala, ya ayyukan ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Yadda muka ji maganganun manyan malamai da karatuttuka masu zurfi da suka fitar mana karkashin waccan nan aya. A yau kuma za mu tashi, ya ayyukan ladina amanu la tarfa'u aswatakum. Na'am. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Allah ta'ala ce, ya ayyukan ladina amanu, ya ku mummunai. Duk lokacin da aka yi irin wannan kira, to ana so dukkan wani wanda ke amsa sunan imani cikin maza ko mata ya mai da hankalinsa kan abin da zai biyo baya. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji an ce ya ayyukan ladina amanu, to ana so ko me kake ka dakata ka saurari abin da za a faɗa, domin ɗayan uku zai faru. Ko ya zan za a umarce ka wani abu mai mahimmanci a ce ka yi, ko za a hana ka wani abu a ce ka bari, ko za a baka wani labari wanda a cikinsa akwai izina na ka yi ko ka bari. So a nan wurin Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku mummunai, la tarfa'u aswatakum, kar ku daga muryoyinku idan taqtum, a lokacin da kuke magana, fauqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan qaqa, in yana magana. Duk lokacin da za ku yi magana da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to yana daga cikin ladabi muryar ku ta zama ƙasa da muryar shi. Wala taj'alu lahu bil qawli, lafazin la taj'alu lahu bil qawli malamai sun masa fassara biyu. Mujahid yace la taj'alu lahu bil qawli ana nufin kar ku kira sunansa gaya, ku ce ya Muhammad, a'a, sai dai ku faɗi sunansa na girmamawa, ya nabiyallah, ya rasulallah, ire-iren waɗannan. Amma kar ku kama zallin sunansa ku ambace shi a haka, kamar yadda Allah ta'ala ce, la taj'alu du'a annabi, لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah ta'ala ce, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a'i ba'dikum ba'da, kar ku mayar da kiran sunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin yadda kuke kiran sunan junanku. A ce Zaidu, Amru, irin yadda ake kira a school, a ce Zaidu Amru, Muhammad Nura Abdullahi, haka kawai a kira sunanka gaya. Allah ta'ala ce kar a rika kiran sunan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a haka. Duk wanda zai kira sunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ana buƙatan ya zaɓi sunansa na girmamawa. In ka ce masa nabiyullahi, in ka ce rasulullahi, to haka ka ambaci wani rank da Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi da ita, amma ka kira shi gaya kawai. Shi yasa larabawa
sun ginu wajen sakaye sunayen yan uwansu. Yana da wahala balaraban mutum kawai ya kira ka in sunanka zaidu ya ce maka zaidu kawai, sai dai ce abu fulanin ko ibnu fulanin, a yi maka alkuniya baban wane ko dan wane. To ko yanzu yana daga cikin girmamawa a junanmu ya zanto in ka tashi za ka kira abokinka ko wani makwabcinka ka ce baban wane. Mun gane ko in yana da wani title na girmamawa, kila mai anguwa ne ka ce mai anguwa, kila hakimi ne to ka kira sunan sarautarsa, wannan duk musulunci ne. In dan buram ne ka ce dan buram kuntuwa, dan buram ka kira shi a haka. In madaki ne ka ce masa madaki, in shantali ne ka ce masa shantali, in sallama ne ka ce masa sallama. Sunan da yake dauke da shi na wata sarautar gargajiya da aka bashi ko wani political appointment da yake da shi, kila yana an bashi SA ne shi na gwamna, sai ka ce masa SA. Mun gane ko? Amma kiran sunansa zalla haka wane, wannan babu shakka akwai rashin girmamawa a ciki. Hatta matarka ta aure an so ka rika sa kai sunanta. In za ka kira matarka kaka ce Tsaiba, Fatima, Hawwa'u, a'a, ana bukatar ka kira sunanta da girmamawa, ko ka ce mata wato maman wance ko maman wane. Mun gane ko ka samu wani suna ma na soyayya kana kiran matarka da shi, ka samu wani suna mai kyau kana faɗa mata. Ba laifi ba ne ka cirka cewa matanka diya ko bai koni ko duk sunan da za ka kira ta da shi. In tana jin larabci ka ce ya ƙurrata aini, ya nisba hayati, duk wannan ba laifi ba ne. Za ga annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin haka. Mu ne galibi sai mu ɗauka cewa wani abu ne in mun yi haka za su gano muna son su raina, to amma ba wani laifi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya cewa Aisha ka kai tsaye kaya, cewa yake ya Aish, sai ya Aish. Aish wato sai an ma sunan wani salo haka na musamman, sai an modernizing sunan ya Aish. Ba ka za ta ji cewa an girma mata, an sa ta are ana lallaba ta. Amma karka kiranta kai, wani ma ya kira sunanta ba zai kira ba. Ke iwaboro ke, wai ma ya kira sunanta yana ganin ya ce wance, to shi ya girmama ta, shi ko ba so ya girmama ta, ka tare na shi. Ka zaɓi kyakkyawan suna duk lokacin da ka kira matarka da shi, za ta ji daɗi ta san cewa tana cikin zuciyarka, ka damu da ita. Mun gane wannan da kyau? Ka damu da ita. Ana buƙatan ai wannan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana wa sunayen matarsa a tarhib. In Fatima ne ka ce ya Fatim, an gane ko? Maimakon ka faɗa shi kawai haka nan gaya. Wannan babu shakka alƙur'ani ya nuna mana iya faɗin suna da girmamawa yayin faɗin sunan wani abu ne da ke nuna girmamawa ga wanda za ka kira sunan da shi. An gane ko? Kar wani mutum gashi shi dai na ɗaya alhaji ne, ya je aikin haji. ɗan afirka kuma in ya je aikin haji ce mashi ake alhaji a afirka. Sannan wala Allah ma primary teacher ne, ko yana karantarwa a secondary ko ma a tertiary. A gefe guda kuma wala Allah darakta ne a ɗaya daga cikin fratata ta gwamnati. Amma in ka tashi za ka kira sunan, sai ka kira sunan shi gaya, ba malam, ba ranka ya daɗe, ba yallaɓai, ba alhaji, ka kira sunan shi gaya. To na akwai alamar raini a ciki. Illa kai kuma karkasawa ranka cewa kai sai an ce maka wani, ɗauka kai sunan ka wani kawai.
in an ce maka aka kira ka nuranka ka amsa, ba ka bukatar sai an ce maka tattawa ne ko shatuwa ne ko malamwa ne a faɗa maka sunanka da iyayenka suka sa maka. Mun gane ko? Kai a ranka kai ka rika jin haka, kuma in kai ne ka tashi za ka rubuta sunanka ko za ka faɗa ba wani sunanka, kar a ce mai sunanka, ka ce sunana shekuwa ne ko sunana tattawa ne. Duk da protocol sun a boko a university wani ka za ka rubuta sunanka sai ka ce wani PhD ko tattawa ne, su suna ganin ma zunubi ne ka za ka rubuta sunanka ba ka sa wannan ba. Amma mu a musulunci an tambaye ka me sunanka ka ce sunana Nura. In ka ɗan karfafa ne ka ce sunana Nuruddin. Shi ke nan karkaito kanka kirari, ka ce me sunanka ka ce sunana Malam Umaru. Mun gane ko? Karka kira kanka malam, ka jira jama'a su ne su kira ka. Amma mu kuma da za mu kira ɗan uwanmu, in ka san malami ne ka ce masa malam mana. An gane ko? Ka ce masa malam mana. Wani haka wani ya kira sunan shi haka gaya, ya ce haba malam, na ce aikin hajjin nan. Ni nan kuma dai ka san malami ne a unguwar nan, amma don hasada duk waɗannan title da kake da su ka zama da ko ɗaya don hasada ya ta fada, ya ce wa shi hasada ake mashi, ya tun mukaman nan da yake da su a kasa kiran ko ɗaya. To kai karkasawa kanka haka, inda ma nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ka zanto kan wannan ka'ida. Amma mu kuma da za mu kira ɗan uwanmu, to mu rika silka kiransu da girmamawa, kalmomin girmamawa. An gane ko? Duk wanda za ka kira, yarka ce, kanuwarka ce, wani ɗan uwanka ne, makwabcinka ne, samu wani mukami, wani matsayi da Allah ya bashi, kira shi da wannan matsayin, ba laifi ba ne. Mun gane ko? Karkar a kiran shi haka sallan sunansa, akwai rashin girmamawa a ciki. Haka su ma 'yan uwa mata ba za a so su rika kiran sunayen mazajensu zalla kawai haka nan gaya ba. To inda wacan nan ka'ida ta fi aiki, babu kamar janibin annabta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan ya fi kowa girma da ɗaukaka a wacan nan al'umma. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wala taj'alu lahu bil qawli. Mujahid ya ce abinda ake nufi da wala taj'alu lahu bil qawli, kar ku rika kiran sunansa gaya. An gane ko? Wasu malamai suka ce wala taj'alu lahu bil qawli, abinda ake nufi kar ku rika bayyana magana a gabansa. In za ku yi masa magana, ku yi kasa-kasa da muryarku kamar kuna rada. An gane ko? Kar a rika daga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar dai yanzu misali galibi kokan ka ne a ma'aikata, aka in kawo ka yi mishi magana, ai ba za ka yi ta fara tsini kana daga murya har da waje na ji ba. Aka kana ran koyi da dai tuda ba a hankali ne haka ka ce mene ka dan kwantar da murya, ya fi alaman mai girmamawa. Don Allah mun fahimci wannan da kyau. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka ake so a yi masa magana. Ba shi kadai ba, mahaifinka in za ka yi magana da shi, kar ka yi magana da mahaifinka kana daga murya kowa na ci. Kar mahaifiyarka kuna tattaunawa ka rika daga murya. Uzu billahi, in za ka yi magana da babanka kai kasa-kasa da muryarka, kar ka rika daga muryarka tafi ta babanka, muryarka tafi ta babanka. Ko da a yau ka zo ka fi babanka ilimi, ka fi shi kuɗi, ka fi shi sanin jama'a, ka fi shi komi a rayuwance, to ai komin tsiyan wuya baya wuce kai. Haka ne? Di yadda ka yi tsawo ainihin ba za ka wuce kanka ba, to ai babanka yana saman ka. Da haka duk da ana ce maka honorable excellency ne kai, waye, duk da haka in ka zo gaban mahaifinka kai ƙasa da muryarka, muryar mahaifinka ta fita ka, muryar mahaifiyarka ta fita ka, haka muryar yayanka ta fita ka. Inda wannan ka'ida ta fi
tabbatuwa shine lokacin da za a yi magana da annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da yake da rai. In sahabbai za su yi babal communication da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam magana ta baka da baka, to suna mai ƙasa da muryarsu. An gane ko? Haka wasu malamai suka fassara wala taj'alu lahu bil qawl idan najaytum, in za ku gana ku oral discussions da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam magana ta baka da baka, to a irin wannan lokaci ana buƙatar ku yi ƙasa da muryar. Allah ya ce kar ku yi haka ka jahali ba'dukum li ba'din, ko dai ya zan irin yadda kuke kiran sunan junayen ku gaya, wane kana kiran sunansa gaya, kana kiran sunanta zalla, to shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam kar ku yi masa haka. Bal duna zalika, in za ku yi magana da ma'aikin Allah muryar ku ta zama ba ta kai tashi ba. Me yasa za ku yi haka? Ijlalallah, don ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da haƙƙin a girmama shi, a daraja shi. Wa ikai wa ikamanka, wa ikai matsayi itaka, wa ya san matsayi itaka, tunda Allah ya yabe ka. Duk wanda ya ƙi kama yi gaba sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun gane ko? Wa ajmalu minka lam talid an-nisa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Sallallahu alaihi wa sallam. Ana buƙatar ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In za ku rika ɗaga murya sama da ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ya zanto za ku rika kiran sunayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam sallah, to in kuka ɗauki wannan ɗabi'ar an tahbata a amaluku, ayyukanku sai su lalace. Sallar ku ta zan babu, azumin ku ya zan babu, zakkan ku ta zan babu, duk a lalata ayyukanku. Me yasa za a lalata ayyukanku? Saboda kuna daga murya saboda ribe da ma'aikin Allah, kuna kiran sunan shi gaya. Ka kalla alqur'ani tun daga bakara har nasi ga alanan ba kusa, ba inda Allah ta'ala ya kama sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam karara, face sai ya gwama sunan ma'aikin Allah da wani mukami. Allah bai cika ambatan sunan ma'aikin Allah kai tsaye ba, ya fi ɗaukan mukami ko matsayin ma'aikin Allah sai sun kwanta shi da shi. An gane ko? Ka bibiya alƙur'ani a hankali, za a ga ishadili Allah ya kama sunan ma'aikin Allah ya kira shi Muhammad, inda kuma duk ya kira shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to sai ka ji ya girmama shi. Misali ala rama bi Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadur شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. kaga Allah ta'ala da ya tashi ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun kada khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. kaga da Allah ta'ala ce wa ma Muhammadun illa rasulun kada khalat min qablihi rusul, kaga sai maza bayan ya ambaci sunansa sai ce illa, sai kawo kalmar rasul. Mun gane ko? Sai kawo kalmar rasul, ma'aikin Allah ɗan saƙon Allah ne.
haka kuma ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum sai ce me walakin rasulullah. kaga sai da ya ambaci mukamarsa, an gane ko ba haka ba sun kwanta shi yake ya ayyukan muddathir ya ayyukan muzammil. ina fatan mun fahimci wannan da kyau. To wannan duk girmamawa ne Allah ta'ala ke wa annabinsa. To kai da ka taho cikin al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba a so ya zanka rika kiran sunan ma'aikin Allah haka kawai kalla. Shi yasa mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tabbatar da babban rabo ga mutum uku, kuma ya tabbatar da asara ga tabewa ga mutum uku. Duk mutumin da aka ce masa Muhammadu Rasulullah bai ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to wannan mutum mala'ika Jibril ya yi masa muguwar addu'a, kuma ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce amin. An gane ko ma'aikin Allah ya ce amin. Haka wanda ya rayu da mahaifiyarsa da mahaifinsa amma har suka bar duniya, bai yi da'a, bai musu biyayya, bai girmama su, bai sauke nauyinsu a kansa ba, ta yadda Allah zai kalli ƙoƙarin da ya yi wajen tarairaya da gatanta iyayensa. Allah ya kalli irin wannan ƙoƙarin ya yafe masa laifuffukan sai masa alƙawarin aljanna. Duk wanda bai haka ba, mala'ika Jibril ya ce Allah ya tsine mashi albarka, ya kuma umarci almajirin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce amin. Mun gane wannan da kyau. Na uku, tun mutumin da watan Ramadana ya kama tun ɗaya ga watan Ramadan har zuwa ƙarshen watan Ramadan bai sake ya dinga ayyukan alkhairai yadda Allah ta'ala zai kalli ƙoƙarinsa da jajircewansa wajen ayyukan alkhairai, Allah ya kalle shi ya tausaya masa ya ce ya gafarta masa ba. Duk wanda bai yi haka ba har Ramadan da ya kare bai yi abin da Allah zai kalla ya yafe masa ba, mala'ika Jibril ya ce Allah ya tsine masa albarka, kuma ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce amin. Ma'aikin Allah ya ce amin. Mutanen nan guda uku ku karanta musnad da Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce atani Jibril. Rannan kawai sai mala'ika Jibril ya zo wajena. Na zo zan hau kan mimbari, na taka step wannan mimbari na sai dakatar da ni, sai ce zan wata addu'a in nayi ka ce amin. Ta ɗaya, duk wanda aka ambaci sunanka sai bai ce bai maka salati ba, kawai ya fuska, an ambaci sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya shiru, to ka tsine Allah tsine masa albarka, ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce amin. Duk wanda ya rayu da iyayen shi, mahaifiyarsa bai mata gata ba, bai ma mahaifin shi gata ba, Allah ya kalli irin gata da kulawa da yake ba iyayensa, Allah ya kalli wannan ya yafe masa. Duk wanda bai haka ba, mala'ika Jibril ya ce Allah ne masa albarka, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce amin. Na ƙarshe ina ƙara nanatawa don ƙarfi, duk wanda Ramadan ya kama tun daga ɗaya ga watan Ramadan har watan Ramadan ya fita bai yi aikin alkhairin da za a kalla a ce an yafe masa ba, shi ma nan mala'ika Jibril ya tsine masa, shi ma nan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce amin. An gane ko? So shi yasa ana kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne cikin girmamawa da darajawa. In ba haka ba, an tahbata amalukum, sai ayyukan ku su lalace wa antum la tashkurun, ba ku sani ba. Ka saki jiki cewa ai kai kayi yawan sallah, ai kai baka bisin tarawih, ai kai mutum ne mai yawan sadaka, ai kai mutum ne mai yawan zakka, ai kai mutum ne mai yawan ayyukan alkhairi. Ka saki jiki ka sunu, ran gobe alkiyama za ka ga tarin ladan ayyukanka na alkhairi. To nan ku sun lalace, baka sani ba. Me ya lalata su shine rashin girmamawa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, rashin darattawa ga farin jakada sallallahu alaihi wa sallam.
ku samu littafin al'allama qadiyya الشفاء بتعريف حقوق المصطفى wani hamshakin littafi ne wanda an malamin mala abubakar kuma Allah ya gafarta masa har ya bar duniya yana karantar da wannan littafi ashifa bi ta'rif al-mustafa kila kana jin ana malam mai ashafa a hausa ne ake ce masa ashafa amma asalin sunan ashifa bi ta'rif al-mustafa na daga cikin haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da allama qadi ya ambata shine girmama sunansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam an gane ko ba ka ba sai aikin mutum ya lalace shi ma bai sani ba Allah ta'ala ce hal unabbiukum bil ahsarina amala qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala to ya sike alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna Allah ta'ala ce kul hal unabbiukum bil akhsarina amala kul kace da su ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hal unabbiukum bil akhsarina amala ba ku labarin wanda ya fi kowa asaran ayyuka ya tabka asara tun da aka faru duniya ba wani wanda ya taba asara irin tasa in ba ku labarin kowaye kamar sun ce ba mu sai ce alladina dalla sa'yukum fil hayatid dunya su ne wanda ayyukansu ya lalace a rayuwar duniya sun yi aikin ba basu ba sun yi sallar sun yi azumin sun yi duk ayyuka na addini ba basu ba amma an lalata aikin an yi damejin shi virus ya riga ya damejin aikin nasu mun gane ko virus ya shiga aikin sai ya yi damejin shi me virus din rashin kimantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk abin da ya shafi janibin annabta wallahi kai taka tsantsan in ka ji ana jin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to kai hata kar ka yadda ka faɗi wata magana ta rashin ladabi ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kar ka yarda ka furta wata kalma ta rashin girmamawa ga furin jakada sallallahu alaihi wa sallam domin tun lokacin da mutum ya furta wata kalma ta suka koya take ga abin da ya shafi bangaren annabtaka ga abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wa sallam to wallahi ko da sabar da baka ne su da baka irin ya faɗa ɗin nan by mistake ba ƙa'idar musulunci sai an kashe shi to karanta littafin qadiyya duk mutumin da ya furta kalmar suka ko da su da baka ne domin qadiyya ya ce abinda ake kira zagin annabi sallallahu alaihi wa sallam duk wata kalma ta accusing duk wata kalma da ta shafi taba mutunci koya take na manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam to ana fassara ta a matsayin zaki me hukuncinta kashe duk wanda ya faɗa musulmi ne shi ko ba musulmi ba ille mashi ya ake kuma ko ya tuba sai an kashe shi ku sami littafin as-sarimul maslul ala shatibir rasul littafin shekul islam ibn taymiya al-harrani Allah madaukakin sarki ya gafarta masa shi yasa ana buƙatar kai taka tsantsan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam girmama shaki sai mala abakar ya ce ai khashiyata zalika bil rabbi wal jahl ku ji tsoron ka ayyukan ku su lalace in kun daga muryoyinku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ku rika kiran sunayensa gaya ya anna fiki mastakifafan bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan kiran sunansa zalla haka ba girmamawa tare da kiran to wannan yana nuna kun raina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kada yu'addi zalika ila al-kufr to wannan kuma yana iya kai ku zuwa ga kafirci al-muhbit lil amal kafircin da yake lalata aiki idan damma ilayhi qasdal ihana in aka hada da manufar mai kiran sunan ma'aikin Allah sallah ba tare da ya sa kalmar girmamawa ba in aka hada da manufar wanda yake daga muryar shi sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zanto san da ya haka
ya nufaci al'ihana walakantarwa wa adabil mubalat da rashin ba da kulawa da rashin damuwa da cewa wannan ma'aikin Allah ne ya kamata in girma shi sallallahu alaihi wa sallam. To in mutum ya haka yana iya kai shi zuwa gonan kamunci. Don Allah mun fahimci wannan da kyau. To a nan wurin nake so in ce da ku, kaga in ka tsaya kana sai ka ce to ka wacan nan aya kamar za ta fi aiki kenan a lokacin da ma'aikin Allah yake da rai. Tunda ya ce ya ayyukan ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la taj'alu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ka ce to kenan kaga wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da rai kenan ko an gane ko tunda an ce kakku daga muryar ku sama da tasa. To yanzu ina ma ba muryar tasa, ina ma muka same ta mu? Ai ba ma jin muryar tasa, ballantana ma mu daga ta sama da tasa da kuma baya nan gaban mu, ballantana ma mu fuskance shi da kiran sunan shiga ko makamancin waɗannan. To shine al-Imam Ibn al-Arabi a cikin tafsirinsa tafsiru ayatul ahkam yace kun ga tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu, yace to amma wacan nan aya tana nan tana aiki. An gane ko sanda yake da rai kan duk sahabbai suna taka tsantsan a ce sun daga murya saman tasa. Har akwai wani sahabi ana ce masa Thabit bin Qais bin Shammas. Thabit bin Qais bin Shammas sahabi ne babba mai daraja mai falala. Wannan sahabi lokacin da aka saukar da wancan nan aya ya ayyukan ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To da shi da yake shi mutum ne jahariyatu saut, mutum ne mai murya, yana da murya sosai, Allah ya bashi murya, ka san kowa ne yana murya shi. So da ya ji an saukar da wancan nan aya sai shiga gida ya je ta kuka, duk ya lalace ya kare. Kwana biyu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai gaci a majalisin karatu ba. Shi ma yakin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tambayi sauran ƴan uwan shi ɗalibai, ya ce masu wai ina ɗan uwan ku Sadur bin Qais bin Shammas. Sai wani sahabi ya ce ana atlubu laka ilma, ya ma yakin Allah ne zan je in binciko maka shi ga ina yake. Wannan sahabi sai tafi tambaye gari da Allah wa ya ga Thabit bin Qais bin Shammas. Sai aka ce ai ko ina gida. Ko da yaje gida sai ci mushi ya kulla kai shi a daki yana ta rusa kuka, hankalinsa ya tashi. Yace gafarta malam Thabit, me yasa ka kuka? Sai ce aya ce aka saukar, Allah ta'ala ce ya ayyukan ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Ni kuma kuntu jahariyatu saut, ni mutum ne mai murya. Sai na dauka cewa da ni ake, yanzu aiki na lalace kenan, yanzu na zama dan wuta, sai ya ƙara wucewa da kuka. Wannan sahabi nan da na ya garza ya abuje ya je ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka koma ka ce masa izhab ilayhi, koma wajen safa kullahu ka ce masa innaka lasta min ahli nar bal innaka rajulun min ahli janna. Ka ce masa kai ba, ka ce shi ba dan wuta bane, a'a shi mutum ne dan aljanna. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wadansu jarumai guda biyu. Ka san sahabbai multifafas ne dukkansu, ko ina akwai su in dai na alkhairi. In aka sami wani mawaki a jahiliya ko cikin kafirai sai ya zambace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ma'aikin Allah yana da mai rama masa, yana da wanda zai mayar da martani. Shine wa al-Hassan ibn Thabit. Mun gane ko Hassan ibn Thabit mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato mai waƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Hassan. In wani ya zo yayi albari to Hassan sai ka ya mayar masa da martani. An gane ko? In wani ya ce bari ya kushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam
sai ga Hassan ya bayar da martani. Misali, kafin Abu Sufyan ya shiga musulunci, ai kaga ya so ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya masa makirci, ya rika sa mawaka suna zambo suna hijabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Hassan, ya ce masa hajjuku fa inna ruhal qudus ma'aka, je karama manzon ban da yi ba, mala'ika jibril na tare da kai. Shi ne Hassanun da sabi ya je zauna da su Abubakar su ba, saboda su ‘yan Makka sun san sirrin duk wani kafin. Shi ko Hassan a Madina aka da shi, an gane ko da aka bai san sirrin kafirancan masu sukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Sai Hassan sai ya nemi bayani wajen ‘yan Makka wanda su an taso tare, illa kawai Abubakar da Umar da Usman da sauransu Allah ya kimsa masu shari'a sun shiga musulunci, sauran kuma sun tsaya a harkar su ta daba ta kafirci, sai zan koma gefe guda kuma suna suka ma'aikin Allah da mutanen musulunci. Kun gane ko? To sai Hassanu da ma'aikin Allah ya umarce shi ya mayar da martani ga zamban da aka yi masa, sai je zauna da su Abubakar su Umar, ya ce ku bani sirrin kafiran nan masu sukan ma'aikin Allah. To su sun san su kowa, sun san wani uban shi tsohon barawan makara ne, wani an kama shi da takalmin masallata a wasu, wani an taɓa kama shi ya saci karan wani wajen farauta. Sun san sirrin kowa, sun san uwar kowa, ba abin da za a la'ance ba. Sun san wani uwar tsohon karo ce, wani ga abin kunya da ya yi, duk sun sani. Sai suka bi suka faɗa wa Hassanu, kaji wani da yake wannan cika baki ai kaji ga da yake, wani da yake wannan cika baki ai kaji ga da yake. Da ya gama samun sirri sai ya zo sai ya rubuta baitutukan shi, ya bude da cewa ala ablik aba sufyana anni mughalghalatan faqad bari al khifa'u fa inna suyufana tarakat ka abdan wa abdud dar sadatu al imamu hajawta muhammadan barran hanifan rasulullahi shimatuhu al wafa'u hajawta muhammadan fa atabtu anhu wa inda Allah fi zakal jaza'u. Haka sai da ya bututtuka sama da 40. Ya ce ala ku saurara, ablik Abu Sufyan, ku kaiwa Abu Sufyan. Me za ku kaiwa Abu Sufyan? Mughalghalatan, wasiƙa. Ku kaiwa Abu Sufyan wasiƙa, ita ce mughalghala leta. Fa inna suyufana tarakarka abdan. Kai Abu Sufyan, kai da takubban mu ma suka mai sheka bawa, wa abdul dari sadatu har imamu, bawan da mace ce masa jagorancin yaki. Ya yi rufanin da bai zuwa ga wani abin kunya da ya taɓa faruwa. An zo ana yaƙi ya yaƙi tsakanin kafurai da mummunai. Kafurai da suka ji wuta ya wuta, sai shi kanshi jagoransu Abu Sufyan yadda tutar shi, sai wanda ya samu wata wuriya, ai kun gane wuriya a gona ko wata rumaniya tsakanin kuya da kuya, sai ya shige, wane ya samu wani koko ya buya can. Sai Hindu matan Abu Sufyan da ta ji alamar wuta ya ɗallaba, sai ta rarrafo sai ta ɗauki tuta da daga. Duk kafirin da ya daga kansa yana kwance ƙarƙashin kuya da kuya, duk wanda ya ɗan daga kansa haka sai ya hango tutar kafirci tana falfalfal tana kadawa, sai ya dauka karfi ya dawo ne mazaje su tsaya, sai shi ma sai ya ja jiki sai ya mutu, sai ya zo dab da ita sai ga ai mace ce ai maza bai da kai, kafin haka sai ga duk sun kewaye ta. Tsoro za kama shi, ba daman ya koma, tunda yanzu ya fahimci cewa ba su da karfi, mace ce take rike da tuta. Kafin haka sai ya zanto sun kewaye ta. Yanzu a lokacin wace ce shugabansu? To Bularaba kuma suna kyamar a ce mace ce shugabansu, shi da sai ya goranta mashi. An gane ko? To yadda ka san Hassan bin Thabit yana ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waƙarsa, to haka kuma Thabit bin Qais bin Shammas shi kuma yake ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da hudubarsa. A lokacin da Banu Tamimin suka zo, waɗannan mutane suna alfahari masu jin kai
idza kadibat alayka banu tamim hasibtan nasa kulluhum ghidaba suna alfari. sai Sabit bin Qais bin Shammas ya miƙe ya rera wata hutuba. Wannan hutuba ya bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da cewa shi kam yana burbushin dukkan, yana sama da duk wani wanda zai ci shi mai alfahari ne ko yana takama da wani abu. Mun gane ko? To Sabit bin Qais bin Shammas mutum ne mai murya. Lokacin da ayan nan ta sauka hankalinsa ya tashi, har sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika masa ya ce lasta minhu, kai ba dan wuta bane, bal ta'ishu kamidan wa tuqtalu shahidan wa tadkhulul janna. A'a, kai ba dan wuta bane wallahi, zaka rayu cikin gode ma Allah, sannan za a kashe ka a matsayin shahidi. Haka ko aka yi, a matsayin shahidi aka kashe shi, sannan za ka shiga aljanna. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa. To Allah mun fahimci wannan da kyau. A shakir jama'a abin da nake so in kai gare shi ita ce maganan al-Imam Ibn al-Arabi, da ina ga ita ce za ta yi mana amfani in muka daure wacan nan aya da ita. Al-Imam Ibn al-Arabi ya ce duk da kun ji aya ta ce kar ku daga muryar ku sama da muryar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, a yanzu kuma gashi ba ma muryar ta shi kanshi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cikin kabarinsa mai tsarki. To ya za mu ci gajiyar wacce nan aya shine a cikin tafsirinsa tafsirul ayatul ahkam, al-Imam Ibn al-Arabi ce hurmatun nabi sallallahu alaihi wa sallam mayyitan ka hurmatihi hayyan. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan ya rasu tana nan kamar yadda take lokacin yana da rai. Mutuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi, wannan baya bayuwa zuwa ga ragowar darajarsa. Darajarsa na nan bayan ya rasu kamar yadda darajar take nan san da yake da rai. Sai ce wa kalamul ma'thur, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai suka ruwaito mana ba da mautihi, maganganunsa da aka rawaito mana bayan ya rasu firrifa'a, waɗannan maganganu suna da daraja, suna da kima, suna da matsayi irin na ma'aikin Allah. Kina hadisan ma'aikin Allah an gane, ya ce waɗannan maganganu hadisan da muke karanta a cikin musnad na al-Imam Ahmad, hadisan da muke karanta a cikin sahih Bukhari, sahih Muslim, sunan na al-Imam Abu Dawud, sunan na al-Imam Tirmidhi, sunan na al-Imam Ibn Majah, as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Waɗannan hadisai da muke karanta a cikin waɗannan littattafai da wasunsu, waɗannan hadisan suna da matsayi. An gane ko? Misalu kalamihil masnu'u min lafzi, wallahi suna daidai suke da maganar ma'aikin Allah wanda ake ji da kulli. Da haka ya kuji abin da Ibn al-Arabi ya ce, fa idza quri'a kalamuhu, in an karanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wajaba ala kulli hadirin, dole ne ya wajaba ga duk wani wanda yake wurin sanda aka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sanda ake cikin karatun hadisi, to wajibi ne ga duk wanda yake inda ake karatun hadisi Allah ya rafa sautahu alaihi. Wallahi in aka zauna a majalisin karatun hadisi, karka yadda muryarka ta rika shigowa wa mai karatu, da zan muryar mai karatu ta fita kowa. In ka yarda yana cikin karanta hadisi, kai kuma sai ka daga murya, a muryarka ta bayyana ta yi kan da muryar hadisin nan, da muryar mai karatun hadisin nan, ko ma tafi muryar mai karatun hadisin nan, sai aikin kai lalace. An gane ko? Sai ce wala ya arida anu, sannan ba a ma mai karatun hadisi kutse. Yana cikin karatun hadisi a ce ƙarya ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yana cikin karatun hadisi wani kawai ya kutso masa ya shigo da wata magana ba hadisi ba. Kun gane? In ana bayanin hadisi, to karka kawo wani mata a discussion ɗan da gaba, a'a ka bar wannan hadisin a cigaba da tattaunawa a kansa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sai ce kama kana yalzumu zalika
fi majlisihi inda talaffudihi bihi, irin yadda haka ya wajaba a majalisun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sa'ad da yake lafazi sanda yake dare. wa qad nabba Allah subhanahu ala dawamil hurmatil madhkura, hakika Allah ta'ala ya ankara da bayin shi wajen dawamar kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kaji an faɗa a baya ala mururil azmina, a iya wucewan zamunna. bi qaulihi ta'ala, Allah yace wa idza quri'a al-qur'an وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Allah ya ce wa idza quri'a al-qur'anu, in ana karatun al-qur'ani fastami'u lahu, ku saurari al-qur'ani wa ansitu, kuma ku shiru la'allakum turhamun, in kun haka za a yi muku rahama. kaga na ai karatu al-qur'ani aka ce, to sai ibn al-arabi ya ce wa kalamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-wahyi, to ai maganganun annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba ɗayan su daga wahayi suke. dan shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar da Allah ya faɗa wa bayan fiku wa ma yanfiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. wa ya karantar da shi Allahu shadidul quwa. wa ma yanfiqu anil hawa, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai magana da son zuciya. in huwa illa wahyu yuha, in ka ji abu wata magana to wahayi aka yi shi. an gane ko wa ke karantar da shi maganganun Allah? allamahu shadidul quwa, mala'ika jibrilu ne ma'aboci karfi. da haka yadda Allah ta'ala ya ce in ana karatun alqur'ani ku saurara, tuna daga cikin abin da zai shiga cikin haɗin karatun alqur'ani hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin su ma wani bangare ne na wahayi. wala min al-hikmati mithlu ma lil-qur'ani, a cikin hadisai akwai hikimomi irin yadda a cikin alqur'ani akwai hikimomi. shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadullu kitaballahi wa sunnati, na bar muku abubuwa guda biyu, in kun rike su ba za ku bata ba: alqur'ani da sunna, alqur'ani da hadisi. kuna nan akan su hatta ya rida alayyar haut, suna nan tare har sai sun cimma a tauhida. shi yasa ni yanzu da zan kawo hujja a cikin hadisi, kai sai ka kawo hujja a cikin alqur'ani, sai ka ce to ai taka hujjar alqur'ani ne, na ta hujjar hadisi ne, da ka doke, sai a ce anan ka fadi. ai alqur'ani da sunna kan suke wajen karfin kafa hujja. an gane, in wajen daraja ne da samun lada wajen karatu, to a nan kam sai a ce alkur'ani ya fi hadisi. amma wajen karfin kafa hujja da alkur'ani da hadisi duk ɗaya suke. da Allah mun fahimci wannan da kyau, dukkan su ga baki ɗayan su wahayi ne. Allah ta'ala, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani alkur'ani da wani abu irin alkur'ana. kaga hadisi ke. an gane, al-imam shafi Muhammad ibn Idris a cikin littafin shi al-risala yace duk inda ka ji Allah ta'ala ya ambaci alqur'ani ko ayatu sai ya ambaci kalmar al-hikmatu, to in dai sun zo a gwame a dan fara da juna, to wannan kalmar da ke nuna alqur'anin take nufi. sannan ɗayar kalmar ta al-hikmatu kuma da ta zo a tare da kalman ayatu ko qur'anu ko kitabu, to kuma wannan hikimatu hadisi ake nufi. an gane, misali Allah ya ce wa tukunna ma yutla fi buyutikum, wa tukunna ma yutla fi buyutikum min ayati llahi wal hikma, inna Allaha kana latifan khabira. wa tukunna, ya ku matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku tuna ma yutla fi buyutikum, abin da ake karantawa a gidajenku min ayatin lahi, na ayoyin Allah. me ayoyin Allah ana kaga alqur'ani, sai ce wal hikma. to me hikima? hadisi. ku karanta ar-risala na Imam Shafi'i. an gane ko? al hikma hadisi,
haka ya ƙara cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة kaga wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma alkitaba anan me ake nufi alqur'ani alhikma shi ko me hadisi amma in kalmar alhikmatu ta zo isolated ita kadai to a lokacin sai ka fassara ta da dubara da azanci udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana kaga alhikma da yake ba hada ta da wani kalma da take nuna alqur'ani ba to alhikma ita zanto dubara da azanci da hikima da ake faɗa al maw'izatu al hasana kuma kyakkyawan wa'azi don Allah mun fahimci wannan da kyau shi yasa kaji wannan babban malamin al-Imam Ibn al-Arabi ku samu wannan tafsiri nashi tafsiru ayatul ahkam an gane ko abin da yake fassara wannan da shi kenan shi yasa al-Imam al-Qurtubi yace wa kad kariha ba'dul ulama rabb as-sauti inda kabarihi alayhi salam wasu malamai sun karhanta dirran da Allah ta'ala ya kai ka garin Madina sai ka kai ziyara masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam to in ka je zaka girma sai tun kabarin sa kanka daga murya an gane ba aka kai ziyara masallaci ba har a ta wucewa ta wajen rauza haka ne to in ka je zaka wuce nan wajen rauza ba tun ka kanin kamanka kar ya zanto aikin ka zo ya lalace baka sani ba an gane ko sai kai kasa da muryarka kar ya zan aikinka ya lalace ba kama san ya lalace ba wa kar ya ba'dul ulama rabb as-sawt fi majalisul ulama tashriban lahu al-imam al-qurtubi yace da yawa malamai sun ce makruhi ne ba daidai bane a majalisin ilimi majalisin karatun alqur'ani majalisin karatun hadisi majalisin karatun fiqh sai a samu dan su mutane suna daga murya a majalisin malamai don malamai suna da haƙƙin a girma su domin kuwa kun warasatul anbiya su malamai su ne magada annabawa yadda ba a san a ɗaga murya a majalisun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka in malami ya zauna yana karantar da Qur'ani ko hadisi ko fiqh ko sira ko wani karatun addini to nan ma ba a san a ɗaga murya irin yadda ba a san a ɗaga murya a majalisun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah mun fahimci wannan da kyau Allah madaukakin sarki ya dace da to al-Imam Jamaluddin al-Qasimi a cikin Mahasilul Ta'wil yayi wasu maganganu masu muhimmanci kan wannan wanda in ka tunkule maganarsa tana nuna wajibi ne dukkan mutumin da zai mu'amalanci alkur'ani ko hadisi to ya tabbatar da cewa yana girmama Allah da annabinsa in ba haka ba ayyukansa suna iya su lalace ga baki daya ina fatan mun gane da kyau az-Zamakhshari a cikin tafsirinsa al-Kashaf yana tafsirin al-Kashaf yana cewa inna tafasira fi dunya bila adad wa rabbi qula rabbi laysa fiha nisfu kashaf in kunta tabtilu da bal kun qira'ata fal jahlu da'un wal kashafu kashaf yace malamai sun dade suna rubuta tafsirai amma shi a wurin shi yana ganin ba a rubuta wani tafsiri kamar al-kashaf ta da cewa ba mu'tazili wanda baya boye itidalancin shi wata aqida ce mummuna an gane ko wani lokaci mun kan bayani kan abin da ya shafi al-firqat da Allah za mu bayani kan menene mu'tazilanci to ba mu'tazili yakan je ya sallama da magidanci ya ce assalamu alaikum a ce waye ya ce Zamakhshari ne al-mu'tazili ba mu'tazili kamar da dan shi'a ya ce wane ne dan shi'a kaga ba a boye mummuna aqidarsa an gane ko yana tafsiri wanda zaka ji gajiyar sakalluwa an gane to yayi ya kawo abubuwa daban-daban kan abin da suka shafi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ta'ala da ta tabbata ina ga lokaci ya dan fara hararar mu amma bari mu shiga ayar gaba
ko da madan fassara ta ko ko lokaci ya cika na lokaci ya cika ko to sai wa dakata anan sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu zo mu tasa da izinin Allah subhanahu wataala barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa zikril hakim wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ya Allah ta'ala muna roƙonka sunan ka kyawawa da sufufin ka tsarkaka Allah ta'ala kai mana albarka Allah ta'ala kai wa ɗaliban ilimi na wannan garin albarka duk wani wanda yake karatun addini ko karatun boko ko yake hadawa duka ya ubangiji ta'ala ka haskaka kirjinsa ka ba shi fahimta Allah ka sa ma ɗaliban wannan gari albarka Allah ta'ala ka saukar da albarka a kasuwannin wannan gari Allah ka saukar da albarka a gonakan wannan gari ya Allah ta'ala ka saukar da albarka ga ma'aikatan wannan gari ya ubangiji ta'ala ka ƙara ma garin Funtuwa albarka Allah ka ƙara ma garin Funtuwa albarka Allah muna roƙonka ka tsare garin Funtuwa da kewayenta Allah ka tsare garin Funtuwa da kewayenta ya ubangiji ta'ala Allah ka kare jihar Katsina Allah ka kare jihar Katsina daga dukkan tashin hankalin tashin tashina ya ubangiji muna roƙonka da sunayen ka tsarkaka da sufufin ka kyawawa Allah ka kare mana jihar mu ta Kaduna Allah ka kare mana jihar mu ta Kaduna Allah ka kare mana jihohin mu ta arewa Allah ka kare mana jihohin mu na arewa ya Allah muna roƙonka Allah ka kare mana kasar mu Allah ta'ala ka kare mana kasar mu Allah ta'ala ka tsare mana kasar mu matan wannan gari Allah ka sa musu albarka samarin wannan gari Allah ka sa musu albarka ya Allah muna tawassuli da wannan ibada da muke gabatarwa na tafsirin alqur'ani mai girma ya Allah duk wanda yake cikin wani hali yake da wata bukata ta alkhairi a wannan gari Allah ka biya masa duk wanda yake cikin wata matsala Allah ta'ala ka yaye masa Allah ta'ala ka budawa kowa Allah ta'ala ka budawa kowa wannan majalisi namu Allah ka sa masa albarka duk wanda ya halarci wannan majalisi ya Allah muna roƙonka Allah ka sa masa albarka Allah ka buda masa cikin kasuwancinsa Allah ka buda masa cikin aikin yinsa Allah ta'ala ka buda masa cikin kai komansa ya ubangiji madaukakin sarki muna roƙonka Allah ka sa mu neman wannan gari albarka Allah ka sa mu neman wannan gari albarka Allah kuma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika faqad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram innaka la tukhlifu al mi'ad hasbi Allah wa ni'mal wakeel walhamdulillahi rabbil alamin